Gaha iya kala mana ora sata uwa ya zaba daka bai hausa bako dudu kenan mas daga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1000 in the English. Yes, no wasn't time banza ni iya banza a hanya ina primary alatsina gaban nan baka sayin ba ko nan baka iya ba kwalayen nan diga nan kwalin omo kwalin birki gidan giya diga nan a rubuta. Mutane da yawa suna tambayar mu wai suwaye malaman ka waɗanda ka zauna a gaban su. Ubana ta gusu ne karatu dan ce dan uwarka dan ubanka dan Allah dan manzo Allah dan Qur'ani ba zagi bane. Yanzu karatu gaba ɗaya da ka samu na addini a gaban tsoho. A gaban ubana nayi kuma wallahi ba sauke Qur'ani ba izu 30 nayi da ni da wani Hassan Tela yana ne uwan mu ɗaya mu ɗaya. Yanzu duk wannan tsantsan ilimin da kake wallahi ban sauke Qur'ani ba ai na sauke Qur'ani ya kama sata wani sauke Qur'ani ya kama iskanci ni ko ban sauke ba ina ka yanzu kuma fatiha ce farilla duk adda ka jawo Qur'ani fatiha ce kat farilla sallah ne 15 ne na daya daurin niyya na biyu kabar harama na uku tsayawa gare ta na hudu karatun fatiha na biyar tsayawa gare ta na shida ruku'u na bakwai tsayawa da ruku'u na takwas daga daga ruku'u na tara sujida na goma daga daga sujida na 11 zama tsakanin sujida biyu na 12 zama kashe gudan sallama na 13 sallama na 14 nutsuwa na 15 daidaitan alƙibla kuma duk masallacin duniya na Allah ne kace masallacin ku ne ma ƙarya kake ba ka wani masallaci duk duniya ba a makale hannu ba sallah ba wallahi ƙarya suke in ka makale hannunka tayi in ka saki hannunka tayi ni ma a makale hannunka makale so bi hanji na gaji hannunka saki dole ne naji na biya da kuɗi na uba na tayi sa ne a cikin gwamnati ce ba haram bane Arabic teacher kai din na farko albashi ya naira 50 aka ban na cika naira 20 sai babur gurin sarkin gurin malam Yauda uban sarkin yan Mariya malam Yauda guri sai babur naira 70 ne tawa wallahi malam ne ritaya kuma aka bani miliyan 2 to miliyan 2 wanda bai taba rike 30,000 ba sai ga shi jiya ma aka bani 30,000 an bani jiya fanshan ka ga kun sai kiya ban 50,000 malam shekara nawa kai ne kana shekara ta 35 kana shiga aji kuma wallahi maguza ma dai ta musulunta da su maguza sun ta musulunta ta hanyar koyarwa na an yi bana wula kai ba karamin mutum bane ba yo Allah da hukuma ta sa abin kina sa bani mota kwalila kamar sai saranta annabi ne kayawo amma kan nake yawo irin maguzan da ka musulunta wallahi sun da suna yawa wallahi ga yaran da ka koya ilimin addini kana 30 ka gani malam ina fa aiki ba a jan duniya gaba ɗaya mata Allah ya fara yace zina linasi na kuɗaita mutane hubu shawati hubun shahadin duniya sai ce me ne sai farko a jan duniya mata Allah ya fara sannan bani ne aya sannan ƙarir makandala keke babur mota waya TV radio garba jirgin sama duk a jan duniya ne burji marmara duk isan duniya ta gani wala a jan duniya ne sai Allah ya dunkule su ce zalika wannan mata'ul hayatid duniya amfanin rayuwar duniya ne kawai wallahu inda husnul ma'ab kyakkyawan kuma ta can aljanna can ma matar 70 za a ba mu kuma 70 din nan ba duku ake ba hide su jinas kai ma ka jinas can ba duku nan ne duniya wata mai ta garba ma ciwo kiran da nake kenan wala a daina gaba kuma izala da a rushe shegiya shi a rushe ta yan fera su bari a haɗu kawai a ta yin sallah ana yin addu'a kullu aka yi sallah wasu aka kara sallah asuba raka'a 2 sallah azhar raka'a 4 sallah al'asar raka'a 4 sallah magriba raka'a 3 sallah isha raka'a 4 duk duniya ba mai sha wasu akbar ko uban sa akbar ko shi akbar ko sai ce Allahu akbar kuma sallah ayi addu'a wallahi duk uban da yi sallah bai addu'a ba an karbi sallah Allah tsina ai kara ta fara wallahi da kahon tayin duniya abu yake da hina hura uban kwa mai muta a huta wallahi har kai kenan to an yi ba na san iskanci nan ilimin nan ɗaya ne tak ilimi ɗaya ne tak amma yanzu kana ta faɗan fera har yanzu ban fahimci mecece fera yan iska ne kawai ko ciya kai dan sanda ne kai ba kai ka wulakanta kanka ba ka mai da uban ka itace da ka ce police na'am ko dan kasuwa ka ce kanka ka mai da ka wulakanta kanka da ka ce me sai da kaza ni ina dan malam halaji ne to ta hankula mu muka jawo mun ma ta da hankalin kanmu kana gaba dan uwanka ba ta da hankali bane yanzu gidan rijiyar gari kowa raha yake min da ni kowa so na yake sarki so na yake fada sarki kowa raha a tafa a gaisa ba wallahi dan wulakanta mutum ga ran saba Allah ni kowa rai ina son shi maguza ina son su kiristoci ina son su ba ruwana ma baka sallah baka hannu mu tafa mu gaisa ina ruwana amma ya ta'adda hududillahi faqar zalman nafsu wani kauce ya ta ce in kara matsiya kalmar matsiyaci ne wani hankali shi ya fa hankali
wani ya hakuri shi fa hankali la aqal ka sabari ba hankali saboda hakuri asabar aura hakuri shine ifi ya ti bil khairi zai zo wa dimusun duniya alheri amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Allah kamar da ni gidan yan mare lafiya malam haladi uba na Allah jikansa Allahumma gafiru wa rahmana ba'dahu ga tuma ta ansa to Allah jikanta Allah jikanta ita ma Allah gafarta mata yan uwana kuma Allah musu albarka kuma gidan rediyon nan Allah muku albarka Allah sa a gaba lafiya mata na guda 4 Allah sa a samu haihuwa kafin dannan lahira malam in bana mutane asara za ga mutane a makabarta yan kura ta mutu mu huta dan wallahi wa'azi na ba mai iya yi tsoro suke ji ni ko bana jin tsoron kowa sai Allah wala takafuhum wa kafuni in kuntum mu'minin inji Allah ka bi tsoron kowa mutum a tausaya masa ko ina tausayin ku nake ji wallahi abba gida tausayi nake ji gwamnan Kano tausayi nake ji shi ma sai Kano to ai mutuwa zai ina mahaifinsa Alhaji Ado Baro ba sai addu'a ba to shi ma mutuwa zai ni ma mutuwa zan yi wallahi da san nan shekara 3 ba mutu ba wallahi sai in ware shekara 2 ba sallah to kada in bari yau mutu kafi gara kai sallah kullun da an kira sallah kaje kai wai za a limo kwata salati wai san lokacin sallah yayi walam ya faza Allah bai ba abin cewa kuma ya sallah ba Allah ce faqad daga falani hakika Allah ya tsine masa lam yuqbal alayya kaga mun ga abu kace ajiyan sallah wala Allah ba zai karba ba kada ka shiga jama'a kai a jama'atu rahmatun wa furqatun azabun in dai kai sallah ko biyu za ba kula da 25 ko 27 in ko kai sallah kai kadai sai ka santa ka samu lada daya mallam ina fahimci to dan Allah a gaya gwamna idole ya bani mota a gaya gwamna idole ya bani mota kuma Allah da shi ya shekara 8 abba gida ba wallahi sai ya shekara 8 duk wani kulli da ake masa a banza ake sai ya shekara 8 dan ni gwamna nawa ne Allah mai sa baka Allah sa ya mai da limancin yan mariya amin subhanallahi rabbikal izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin thank you people